أحب أسمائكم إلى الله حقيقة ما في سوء ورسونا ينكو أوجان الله عبد الله شيني عبد الله وعبد الرحمن عبد الرحمن رواه مسلم يا رويته أنا عبد الله بن عمر عبد الله بن عمر رضي الله عنهما الله يقال يردا غريسو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذن الله صلى الله عليه وسلم يفدا إن أحب أسمائكم إلى الله حقيقة ما في سوء ورسونا ينكو أوجان الله عبد الله شيني عبد الله وعبد الرحمن عبد الرحمن رواه مسلم يا رويته أنا عبد الله بن عمر دقى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما الله يقال يردا غريسو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذن الله صلى الله عليه وسلم يفدا إن أحب أسمائكم إلى الله حقيقة ما في سوء ورسونا ينكو وجن الله عبد الله شيني عبد الله وعبد الرحمن عبد الرحمن رواه مسلم يا رويته أنا عبد الله بن عمر دقى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما الله يقال يردا غريسو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذن الله صلى الله عليه وسلم يفدا تدعون يوم القيامة بأسمائكم cewa ku za a kira ku ranar alkiyama da sunayenku tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum cewa ku za a kira ku ranar alkiyama da sunayenku wa sama'i aba'ikum da sunayen iyayenku fa ahsinu asma'akum fa ahsinu asma'akum
saboda haka ku kyautata sunayenku. Rawahu Ahmadu, Imamu Ahmad ne ya rawaito, wa Abu Dawuda, da Abu Dawuda, an Abi Darda'i, daga Abi Darda'i, radiyallahu anhu, Allah ya kare yarda gare shi. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum, za a kira ku ranar alƙiyama da sunayenku. Wa asma'i aba'ikum, da sunayen iyayenku. Fa hasinu asma'akum, saboda haka ku kyauta da sunayenku. Rawahu Ahmadu, Imamu Ahmad ne ya rawaito, wa Abu Dawuda, da Abu Dawuda, an Abi Darda'i, daga Abi Darda'i, radiyallahu anhu, Allah ya kare yarda gare shi. Ana Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kare yarda gare ta. Qalat, tace, inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, haqiqa annabi sallallahu alaihi wa sallama, kana yugayyiru al-isma al-qabiha, kana yugayyiru al-isma al-qabiha, ya kasance yana canja mummunan suna, kana yugayyiru al-isma al-qabiha, ya kasance yana canja mummunan suna, rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaito. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, tasammau bi asma'il anbiya'i, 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 ku ambaci kawunan ku da sunayen annabawa, tasammau bi asma'il anbiya'i,
ku ambaci kawunan ku da sunayen annabawa wa habbul asma'i ila Allah amma mafi soyuwar sunaye a wajen Allah maɗaukakin sarki Abdullahi shine Abdullahi wa Abdurrahmani da Abdurrahmani rawahu Abu Dawuda ne ya rawaito ana bi wahabin daga bi wahabin al-Jushami danganansa kenan radiyallahu anhu Allah ya kare yarda gare shi da ke kuje wajen Hadiza ta zo aji kuma ku rike mata aji ke ma da ke da wace ce take iyawa da ke kuje sauran wasu kuma ku rike musu su zo aji قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذن الله صلى الله عليه وسلم يفدا إن أحب أسمائكم إلى الله hakika mafi soyuwar sunayenku a wajen Allah Abdullahi shine Abdullahi wa Abdurrahmani da Abdurrahmani إن أحب أسمائكم إلى الله حقيقة ما في سويور سونا ينكو وجن الله إن أحب أسمائكم إلى الله hakika mafi soyuwar sunayenku a wajen Allah Abdullahi shine Abdullahi wa Abdurrahmani da Abdurrahmani أنا عبد الله بن عمر رجع عبد الله بن عمر رضي الله عنهما الله يقال يرضى غريسو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa inna habba asma'ikum ila Allah hakika mafi soyuwar sunayenku a wajen Allah Abdullahi shine Abdullahi wa Abdurrahmani da Abdurrahmani rawahu Muslimun Muslim ne ya rawaito an Abdullahi bin Umar
daga Abdullahi dan Umaru qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum تدعون يوم القيامة بأسمائكم cewa ku za a kira ku ranar alkiyama da sunayenku tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum cewa ku za a kira ku ranar alkiyama da sunayenku wa asma'i aba'ikum da sunayen iyayenku fa hasinu asma'akum فأحسنوا أسماءكم saboda haka ku kyautata sunayenku tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum cewa ku za a kira ku ranar alkiyama da sunayenku wa asma'i aba'ikum da sunayen iyayenku fa ahsinu asma'akum fa ahsinu asma'akum saboda ka ku kyautata sunayenku قال رسول الله صلى الله عليه وسلم manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum cewa ku za a kira ku ranar alkiyama da sunayenku wa asma'i aba'ikum da sunayen iyayenku wa asinu asma'akum saboda ka ku kyautata sunayenku qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa inna habba asma'ikum ila Allah hakika mafi soyuwar sunayenku wajen Allah Abdullahi shine Abdullahi wa Abdurrahmani da Abdurrahmani rawahu Muslimun مسلم يا رويتو أنا عبد الله بن عمر دقى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما الله يقال يردا غريسو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum cewa ku za a kira ku ranar alkiyama da sunayenku wa asma'i aba'ikum da sunayen iyayenku fa ahsinu asma'akum saboda ka ku kyauta da sunayenku rawahu ahmadu imamu ahmad ne ya rawaito wa abu dauda da abu dauda ana abi dardai daga abi dardai radiyallahu anhu Allah ya kare yarda gare shi ana Aisha radiyallahu anha an karbo daga Aisha Allah ya kare yarda gare ta عائشة رضي الله عنها أنكر بودك عائشة الله يكار يردا قريتا إن النبي قالت تشي قالت تشي إن النبي صلى الله عليه وسلم حقيقة أنه صلى الله عليه وسلم كان يغير الاسم القبيح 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 ya kasance yana canja mummunan suna kana yugayyiru al-isma al-qabiha ya kasance yana canja mummunan suna ana Aisha radiyallahu anha an karbo daga Aisha Allah ya kare yarda gare ta qalat tace inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama haqiqa annabi sallallahu alaihi wa sallama كان يغير الاسم القبيح كان يغير الاسم القبيح ya kasance yana canja mummunan suna rawahu Tirmidhi Tirmidhi ne ya rawaito قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
bi asma'ikum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum cewa ku za a kira ku ranar alkiyama da sunayenku cewa ku za a kira ku ranar alkiyama da sunayenku in cewa din taimako wahala hakika za a kira ku ranar alkiyama da sunayenku tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa asinu asma'akum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum تدعون يوم القيامة بأسمائكم وأسماء آبائكم وأحسنوا أسماءكم أنا عائشة رضي الله وسلم حقيقة أنه صلى الله
saurara kana son larabci ta uskutuna za ka ce ka gane ko uskut yi shiru kai namiji kai kadai an gane ko in mace ce ita kadai uskuti ki yi shiru an gane yawa idan ainihin su biyu ne uskuta wannan ba bambancin namiji ko mace an gane in maza ne uskutu ku yi shiru an gane in mata ne uskutna yawa uskutna ku yi shiru an gane za ka yi larabci ma'ahadul khair tana nan da shirye-shirye da yardar Allah amma dai yanzu waɗannan su ne suka fi muhimmanci ku kama waɗannan saƙonnin insha Allah za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ta muke mu kuna ji ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace inna habba asma'ikum ila Allah hakika mafi soyuwar sunayenku a wajen Allah madaukakin sarki Abdullahi wa Abdurrahman shine Abdullahi da kuma Abdurrahman babu sunan da Allah ya fi so irin sunan Abdullahi a ambaci bawa da suna Abdullahi shi yasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi ambatan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wata munasaba babba a wata dangantaka mai matukar muhimmanci an gane ko bayan sunansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi fito a cikin alkur'ani an gane ko makana Muhammadin aba ahadin min rijalikum Muhammadur Rasulullah da sauran makamantansu wa Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul an gane to da yazo zai faɗi wata muhimmiyar magana wani muhimmin lamari wani muhimmin sako wanda zai ɗau hankalin duk wani mai hankali an gane ko shine yin Isra'i da Mi'raji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya tashi ambatawa sai ya tsarkake kansa subhanallazi asra sai ya ce bi abdihi an gane ittifaqi malaman duniya da lahira kaf an gane ko malaman duniya da lahira kaf sun hada kan cewa wannan abdihi din ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda yana son ya ji an ambaci wani da wannan sunan shi yasa ya ambaci wannan sunan ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daga sunan da yake so shi ma a ambace shi da shi Abdullah ai kun gane
saboda haka Abdullahi babban suna ne, yana da matakar girma, yana da matakar muhimmanci. Sannan Abdurrahman, an gane ko? Abdurrahman shi ma babban suna ne mai girma. Daga nan to akwai hadisin da ya zo yana cewa a khairul asma'i, mafificin sunaye gaba daya ma'obida, an gane ko? Ma'obida au ma'ummida, mafificin sunaye gaba daya shine abin da aka danganta shi da bautar Allah. Abdullahi, Abdurrahman, Abdurra'uf, Abdulkarim da sauran dai abdu, amma da sharaɗin lalle a dangana da, an gane, da Allah din. Kar kuma an dangana da Allah din a cire abdi din a rika farar wancan din, kamar da wasu marasa ilimi, wasu marasa karatu sukan yi. Za ka ji ana ce kai ra'ufu, an gane, duk da cewa ra'uf yana daga sunayen da na Allah ne, amma ya arawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan wanda aka sa wa sunan ana nufin na annabin ne, an gane, to shikenan ai ya ce ra'uf, an gane, bil mu'minina ra'ufun rahimun, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In wannan kake nufi to shikenan, amma babu yawa dai an fi fadar Abdurra'uf, an gane ko? To in dai an hakan to kar a cire abdulin rahmanu, kaza yanwa mutanen kauye aka yi irin wannan ko? Abdurrahman ne, amma zaka ji ana rahmanu, an gane ko? To ba daidai ba ne, ba a yi. Ina fata an gane. Yawa lalle a dangana da Abdullahi, Abdurrahman, Abdulkarim, Abdurra'uf su ne mafi. Suna na biyu au mahummida shine wanda aka danganta shi da godiya. Kun gane? Aka danganta shi da godiya shine a ce Muhammad ko Mahmud ko Ahmad da sauran makamantan sunaye na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga sanan barjat, duk wanda ka dauko to a hada Muhammadul Habib, Muhammadul Amin, an gane ko? Da sauran makamantan su duk ainihin ana son waɗannan ainihin to Muhammadu al-Ashir din, an gane ko? Ba sai ka kara da Muhammadu Nur ba, an gane? To da haka yanayin ba a wasa da sunaye, kun ji ko? Suna yana da muhimmanci, yana da tasiri. To da haka ka tabbatar ka sanya wa ɗanka suna mai kyau, ka tabbatar ka sanya wa ɗanka suna mai kyau, ka tabbatar ka yadda an sa wa yawa jikarka suna mai kyau ko jikanka suna mai kyau. Ina fata an gane. Kun ji wannan? Yau wato sai na gaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum. Ina jin na taɓa biya wasu daga cikin ku, innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum ko? Kun tuno? Na taɓa biya shi da wannan lafazin. To ya zo da wannan din, kuma ya zo da yadda kuka ga na rubuta yanzu. Abin da yasa ake wannan, ɗaliban ma'adul khair, an gane ko? Ɗaliban hadisi ne bayan Qur'ani, an gane. To ba na son wani ya karanta wani hadisi wata rana ku ji cewa ko kuwa ba ku san wannan ba, an gane. Gara ku karanta wani ya ce shi ko bai san wannan ba, sai ku ce masa to ai akwai shi. Ai kun gane ko? Sai ku ce mar akwai shi, akwai nakan, akwai wannan nakan, amma kuma akwai wannan ma. Ai kun bance ni? Yawwa, ke za ku ji karatun nan na Juma'a na biya shi da wata ruwaya tun muna can, sannan da na zo nan na biya muku da wata ruwayar. In kun ji wancan shine, in kuka ji wannan ma shine. Har kun rike mun ko? Kowanne kuma za a iya karantawa da shi. Yawwa, to abin da nake so kenan ku rike. Yawwa, za ku ji waɗannan sunayen, waɗannan hadisan, wasu lokuta za ku ji wani, za ku ji kuma wani. To littattafan hadisi yawa ne da su, an gane ko? Kuma irin na gaya muku babu komai, irin abin nan ne. Yanzu ina zaune, an gane ko? Sai na miƙe. In ka zo za ka bada labarin, za ka ce da ina zaune sai na tashi tsaye. Wani kuma in yi tashi bada labarin sai ce da ina zaune sai na miƙe tsaye. Wani zai ce da ina zaune sai na tsaya a tsaye. Me bambancin sai na miƙe tsaye, sai na tashi tsaye, sai na tsaya a tsaye? Me bambanci? Ha? Da
abu ɗaya ne ya bada ma'anar da ake nufi. Ina fata kun gane. To irin wannan ne za ku rika jin hadisan wani lokacin. A wanda na taɓa biyawa innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum, hakika ku za a kira ku ranar kiyama da sunayenku wa asma'i aba'ikum, da sunayen iyayenku, fa ahsinu asma'akum, saboda haka ku kyautata sunayenku. Ina fata an gane. Nan kuwa tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum, shi wanda ya rawato haka ya karbo, tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum, cewa ku za a kira ku ranar kiyama da sunayenku wa asma'i aba'ikum, da sunayen iyayenku, fa asinu asma'akum, saboda haka ku kira da sunayenku. An gane ko haka za a kira ku ainihin Muhammadun Nur bin Muhammad, an gane ko? To Muhammadu Ashiru bin Ibrahim, haka za a kirawo. Ina fata an gane. Haka za a kira kowa da sunansa da sunan mahaifansa, an gane ko? Za a kirawo Fadima Ibrahim, an gane? Khadija Ibrahim, an gane? Ko Fadima Rabi'u Muhammad Rabi, an gane ko? An gane ko? Haka za a yi, kowa za a kira shi da sunansa da sunan babansa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa asinu asma'akum, ku yi kokari ku kyautata sunayenku. An gane ko? Ko kaga yanzu a sama Ahmad, a sama Mahmud, a sama Muhammad al-Ashir. Ma'ana Muhammad al-Ashir fa wai a gidansu ne babansu saboda tsabar kaunarsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ambaci ɗansa na farko Muhammadu al-Awwal, ɗansa na biyu Muhammadu Sani, ɗansa na uku Muhammadu Salis, ɗansa na hudu Muhammadu Rabi, ɗansa na biyar Muhammadu al-Khamis, ɗansa na shida Muhammadu Sadis, ɗansa na bakwai Muhammadu Sabi, ɗansa na takwas Muhammadu Samin, ɗansa na tara Muhammadu Tasi, ɗansa na goma shine gashi Muhammadu al-Ashir. Ko ba haka aka yi ba? An gane kafin ke tambaya na kuna jina? To karkai wasa, yanzu an ambace ka da irin wannan suna, an ambace ki da Fadima, an ambace ka da Muhammad, an ambace ka da Mahmud, kuma yanzu shikenan sai ka je saboda tsabar sanka da bal a canja ma suna a mai da kai Messi, kuma ka rika san Messi. Haka na takama in ba ce maka Messi ba baka jin daɗi. An ce Messi sunan wannan bal ne ko? Kaga ba daidai ba ne. Ya fi kowa iya bula duniya? Kai bai fi Muhammad Salah ba da naji. So miliyan yanzu ba da shi ake yanzu abin da yake faruwa sun ce sun ɗauki gobe zai za su musulunta, to iyawarsa ba ta fi kowa ba ta iyawar kun gane ni ba kallon bal nake ba kuma santa nake ba. Yau kwana bakwai aka bar labarin Muhammad Salah, yau kwana bakwai aka bar labarin Muhammad Salah. An ce dan bal ne mutumin Misra kuma wanda ya bala'i iya bal, haka ne ko da harshen Kananci. An ce yayi bala'i iya bal, kuma a kulab yanzu babu kulab din da ainihin suke ji da dan bal din su irin Muhammad Salah. Kaga da dadi yana da dadi Muhammad Salah, kuma Salah kun san Muhammad Salah mai gyara fa kenan. Salahuddin ne Muhammad Salahuddin, ya iya bal. Yau ma zai wasa to saboda haka ainihin an ce da ya ci bal sai ya faɗi ya su da shukuri, haka aka ce ko su da shukuri. kaga da daɗi. To duk da gaba ɗaya da duk za ku iya bal din ba ku je ku yi mai irin ta Muhammad Salah ba sai in ce kowa ma ta bal ba. Saboda haka kar ai wasa da suna
mai kyau kun ji ko suna kyakkyawa yana da muhimmanci kun ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa za a kira ku da sunayen ku kuma da sunayen mahaifan dole kada mutum ya rika ɓoye sunan babansa an gane ko yawwa duk inda nake Muhammad Nuru Muhammad an gane ko sunan mahaifina Muhammadul Mukhtar an gane ko Muhammadul Mukhtar sai dai an fi ambatansa da Muhammad din ina fata an gane saboda haka kar ayi wasa kuma kakana sunansa Abdullah kaga duk sunayen da ake so ni kuma da suka tashi aka same ni sai aka sa man Muhammad Nu yawa saboda kar ku wasa kun ji ko suna yana da muhimmanci shi yasa in muka tashi sa suna na ƴaƴanmu muke zakulo sunaye masu kyau mu sa ba ma sa sunan banza saboda kar ku yadda ka canja suna kar ki yadda ki canja suna kun ga kuma ne go to wannan shine ba asinu asma'aku yanzu ƴan mata in an yi musu aure ko samari idan sun yi aure sun haifi yaya so suke yi a samo wani suna irin wani na zamani wani irin suna ko na boko ko na larabawa ba daidai ba ne wai yasmin me yasmin an gane saboda haka don Allah ya isa don Allah a tabbatar da sunaye na kwarai kun ji ko yana da madadar muhimmanci wannan sunan yana tasiri a jikin mutum ne sunan yana tasiri a jikin mutum ya ambace ka da suna na kwarai sai ka rika yin aikin kwarai ya isa sai ka rika yin aikin kwarai kuna ji ko an rawaito su larabawa lokacin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya zo tarar da su suna yawan sanya sunaye irin na shirme su suna sa suna irin jabal dutse kenan jabal kuna ji ko dutse wai su abin da suke sa in an sa yaro sunansa jabal ya fada ba daɗi a fada mar ba daɗi to da haka wai haka suke san wannan ɗan ya zama ko kuma a samar harbu yaƙi saboda duk wanda ya haɗu da shi to ba zai ji daɗi ba kun san yaƙi ba shi da daɗi saboda haka suke sa irin waɗannan sunayen to ba daidai ba ne ko a sanya wa yaro sunansa asad an gane ko asad zaki kenan irin wannan ne shekaru wajen 30 da suka wuce aka sanya wa wani shugaba daga shugabannin kasashen duniya Saddam kun gane Saddam kuma mutane da yake ba ilimi ne da su ba da yawa ba su da karatu ba sa ganewa in suka ji abu kullum sai su dauka su ma a lokacin da Saddam yake yaki da kasashen duniya mutane sai suka sanya wa 'ya'yansu suna na Saddam kun san ma'anar Saddam la ilaha illallah Saddam kun gan shi nan Saddam Saddamun mai yawan rukurkuzawa mai yawan rurrusewa mai yawan rurrutsewa mai yawan nikewa ya do Allah wannan ma'ana tana da daɗi haka ba daidai bane kuma da yawa a lokacin aka yi ta sanya wa yara wannan sunan saboda mutane ba su yi karatu ba kuma ba su damu su je wajen karatu ba ni a matsayina na limami kuna ji ko duk wanda ya zo zan naɗa masa sunan ɗansa sai ya kawo min wani irin suna ba daidai ba to nakan ce ni ba zan naɗa wannan yaron wannan sunan ba sai ka canja zan tambaye shi me ma'anar wannan sunan ka san ma'anar wannan sunan ka san asalin wannan sunan in ya ce ya sani na ce to yanzu kai ka san ma'anar amma za ka samu ya ɗan kaga in bai sani ba sai in gaya masa ma'anar wannan suna gata ba ta da kyau saboda haka ni ina gaya maka karkasa wannan sunan in ka yarda a zaɓo maka wani suna kasa an gane ko in ya yarda in zaɓo mar sunaye in bashi ko na maza ko na mata an gane ko in bai yarda ba
to sai in ce masa kaje wani malamin ya naɗa maka suna, ni ba zan naɗa maka wannan sunan. Dama da abin da ake yi dai in an naɗa suna a ɗan kawo ɗan goro, a ɗan kawo ɗan malmalar tuwo, a ɗan kawo ɗan shinkafa, yar alawa, a kawo yan naira 50 ko naira 100. An gane ko to in ga wasa in ka zo zan naɗa ma suna sai in haɗa ma da naira 500 ka je ka sa wa yaro. An gane ko saboda haka ba na bukatar wannan din, saboda haka in ka yadda a canja, in baka yadda ba zan sa wannan sunan ba. saboda haka ku tabbatar kun zaɓi suna na kwarai, ku tabbatar kun baiwa mutane shawarar su zaɓi suna na kwarai saboda wannan karatun da kuka yi. Ina fata ku rike min karatun nan. shine aka rawaito daga Aisha radiyallahu anha qalat tace inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam hakika annabi sallallahu alaihi wasallam kana yughayyiru al-isma al-qabiha, ya kasance yana canja suna mai muni. In an sanya wa yaro suna mara kyau, in an zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma mutum shi yana da suna wani mara kyau kafin ya shiga addinin musulunci, to idan ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya musulunta, annabi yakan tambaye shi ya sunanka. In ya faɗi sunan, in ya ji ya yi daidai shikenan, in bai daidai ba annabi yakan canja. An gane? Wani ya zo ya ce ya sunanka, ya ce sunansa Jabal, sunansa dutse. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal ismuka Sahal, ismuka Sahal. Kaga Jabal ai dutse, kwari ne da shi, karfi ne da shi ko? Sai annabi ya canja wannan sunan, ya ce sunanka Sahal, wato sauki. Sunanka Sahal, sauki. Ina fata kun gane? Yawa, to haka ake bukata. Wani ya zo ya ce, wata ta zo annabi ya tambaye ta ya sunanta, ta ce sunanta Afiya. Afiya, an gane? Afiya. Kun gashi? Asiyatu. Asiyatu, wato mai yawan sabo, sunanta kenan Asiyatu. An gane ko? To wannan kuma ka ganshi wanda ake sawa ɗin Asiyatu ne, Asiyatu. An gane? Wannan suna Asiya ga ta dan, an gane? Asiya matar Fir'auna, wace ita musulma ce, Fir'auna kuma Fir'auna ne. Kun gane? Asiyatu matar Fir'auna musulma ce, za ta zama matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a aljanna. An gane? Za ta zama matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Asiyatu, wannan shi ana sa shi, amma ba za a sa Asiyatu. Ina fata kun gane. Yau wazo da haka Annabi yana canza irin waɗannan sunayen. Kun gane? Yauwa, to shine hadisi na 4, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasammau bi asma'il anbiya, ko ambaci kawunan ku da sunayen annabawa. An gane ko? Irin Ibrahim, irin Isma'il, irin Yusuf, irin Musa, irin Isa, irin Nuh, irin Adam, irin Daud. An gane Shu'aib. Duk kwa sa sunayen annabawa babu komai. Ina fata an gane. Duk babu laifi a ambaci yara da sunayen annabawa, a ambaci da sunayen annabawa. An gane? Mata kuwa a ambace su da sunayen mutanen kwarai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma manyan kwarai din irin Maryam, a ambaci suna Maryam, a ambaci suna Asiya, a ambaci suna Nafisa, a ambaci suna Aishatu. An gane ko? Aishatu muhimmin suna ne, karku yi wasa da shi. An gane ko? Nan duk albarkar ta kuke ci. An gane ko? Nan makarantar Aisha ce. An gane ko? Makarantar Aisha ce, makarantar Muhammad ce. An gane? Makarantar Hajara ce, makarantar Aisha ce. An gane ko? Bata zo wata kuna. An gane ko? Wannan makarantar ta Muhammad ce, ta
Aisha kun ji ko Aisha babban suna ne mai girma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kar ai wasa da ita annabi ya ce yana santa an gane ko shi yasa mu ma muke son Aisha Allah ya kare da ita an gane ko ina da mata Aisha ina da wata matar Aisha ina da ya Aisha ina da jika Aisha na ƙara yin wata ƴar ma na sa mata Aisha ina da ya Aisha guda biyu ina da mata Aisha guda biyu ina da jikoki zan ƙara wasu masha Allah subhanahu wa ta'ala ya muku albarka ina fata ku rike karatun nan tasammu bi asma'il anbiya'i wa habbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman ina fata kun gane Allah subhanahu wa ta'ala ya muku albarka Allah ya yi makarantar mu albarka na'am akwai wani hadisi wanda aka yi a wajen sallah shi ma kusan irin me yake cewa da ila garabi shi wannan hadisin wanda aka sa wa sunan ko kuma wanda yake faɗa a'a mutum abin da aka fi so wane dan wane an gane ko wane dan wane Muhammad Nur bin Muhammad an gane ka ce Ashir bin Ibrahim an gane to sai aka yi wani sai aka sa sunansa da sunan babansa an gane wato ya san sunan babansa amma saboda ainihin babansa yana da kaskanci watakil na ƙasa an gane a cikin 'yan uwansa akwai wani maɗaukaki sai yake danganta sunansa da sunan wancan ɗin a matsayin babansa kuma ya san ba babansa shine manidda'a ila gairi abi wanda ya danganta kansa zuwa mutumin da ba babansa bane wa huwa ya'lamu kuma shi yana sana cewa annahu gairi abi shi ba babansa bane bal jannatu alaihi haram aka gane da suke sa sunan matsayin to ba daidai bane duk wanda ya san da aka kashe makaranta an haɗa sunansa da sunan yayansa ne ko sunan wan babansa ko sunan kanin babansa ya canja ya haɗa sunansa da sunan baban Allah subhanahu wataala a Qur'ani ma cewa ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah wato ku dangana su da iyayensu ya fi adalci a wajen Allah subhanahu wataala ina fata an gane saboda haka kar wani kuskure ya rika danganta kansa da sunan wani ba mahaifinsa ba daidai bane shi yasa ko mata idan an yi muku aure a tare ko akwai wasu nan saboda sun je gidan wani hamshaki sun je gidan wani babba sun je gidan wani mai daraja an gane ko sai ta canja sunanta yanzu ta rika hadawa da sunan mijinta ba daidai ba ne babanki shine babanki tun da kake ba za ka taba jin an ce ka duba matsayin Aisha ka duba matsayin Annabi Muhammad sallallahu amma tun da kake ka taba jin an ce Aisha Muhammad sai dai a ce ma Aisha as-Siddiqiyya yar sayyidina Abubakar ce ba za ka da wajen an ce Aisha Muhammad ba sai dai a ce maka Aisha zaujin Nabi Muhammad Aisha matar annabi ai kun gane saboda ga ba a hada sunan wani da wani ko wata ta hada sunanta da sunan mijinta ba daidai bane an gane ko yawa ki hada sunanki da sunan mahaifinki shine zaman lafiya in ko ba haka wato zaki faɗa cikin hadisi Allah ya tsare yawa me kake cewa kai aikin yaro suna imana ai Lut suna annabi ne babu laifin an sa Lut suna annabi ne an gane ko daidai yake da Hudu daidai yake da Nuhu shi wannan abin da kake kyama masu mutanensa abin da suke yi na neman maza shi ake cewa liwat ina fata an gane liwat shine namiji ya nemi namiji haram ne amma Lut sunan annabin ne kuma Allah ne ya amince shi da wannan suna saboda haka
Qur'ani ma ya ambace shi da wannan sunan saboda haka ba wani abu bane ina ba an gane yawa Allah ya taimake mu rabbana na'am babu laifi an tambaye ku saurara ku ji wani mutum ya zo wani a saurara mana ya haka ana muku a karatu a ilimi mai zurfi in an zo bahasi na ilimi mai zurfi an gane sunan mala'iku malamai suka ce karahiya ne a sanyawa mutum kun gane karahiya an hanka ce karahiya ba gane karahiya ba ko wani karatu ne na usulu duk abin da ake a musulunci ko dai wannan abin ya zama haram ko ya zama halal ko ya zama makaro ko ya zama mandu an gane ko dai abu ya zama haram daidai da gidan halak ko ya zama makaro daidai da gidan mandu ko kuma ya zama mubah wato abu in aka ce abu haram an gane kat haram in aka aikata shi za a yi laifi halal in aka aikata shi za a samu lada in aka ƙiyin sama za a samu zunubi kun gane yau shi ku haram in an aikata shi a samu zunubi in aka bar shi a samu lada kun gane to wannan kamar ka ce ka ba shi maki 100% a cikin ba a so a yi shine haram nan kuma halak shi kuma ka ba shi 100% a wajen cewa a yi ina ba ta kun gane to makaro kanan haram shi kuma ka ba shi maki 75 ko 65 an gane ko 55 shine makaro wato ba a so a yi amma in an yi ba a rubuta zunubi an fahimta ni shine makaro shi kuwa mandu shine ake cewa sunna an gane ko in an yi a samu lada in ba a yi ba to babu zunubi in an yi a samu lada in ba yi ba babu zunubi shi kuma ba shi wannan buɗaɗɗiyar kofa ko a yi ko kar a yi da ɗa an gane yanzu ka samu yadin ka kurin ka yanka kurin ka sa a matsayin riga mu ba ka samu yadi a yi aiki a damfara aiki ka sa mu ba ka gane ka samu doguwar riga ka sa mu ba ka samu shot ka sa mu ba ina fata an gane ka samu dan dasheshiyar hula ka sa mu ba ka sa ta a tsakiya ka danna mu ba ka mai da ita baya mu ba ka turo ta 99 mu ba kun bance ni kun gane abin da ake mu ba a saurara kun gane abin da ake mu ba ka samu ainihin wato wake da shinkafa ka ci ka ƙoshi mu ba an ka samu wake da shinkafan ka zuba masa mai mu ba ka ƙara masa da man shanu mu ba ka samo abincinka da miya rawanin dogari ka ci mu ba an gane ka hada da naman kaji ka rika yin asuwaki kana hadawa mu ba ina ba an gane to ka samu tafasa da yanayin kuli-kuli ka hargitsa ka ci mu ba kun gane abin da nake nufi ko kowa ya fahimta to shine sai wani mutum ya yi wannan karatun cewa a ambaci mutum da sunan mala'ika an ce makaruhi ne
ya zo yake tambayar shehu Ibrahim na kaula. An gane irin yan jarida ne sun zo suna yi masa tambayoyi irin na urstawa, irin tambayoyi waɗanda wai sai an kada kai. An gane ko sai ya zo yake cewa shekul islam ana cewa ainihin a ambaci mutum da sunan mala'iku ainihin makruhi ne, me shehi zaka ce mana kan wannan? sai ya ce masa waye ga maka wannan? sai ya ce a mazhabar imamu malik haka yake. ya ce na sani a mazhabar imamu malik haka yake, amma ka san cewa maliku shi ma sunan mala'ika ne? kun gane abin da nake? ko ka san cewa maliku sunan mala'ika ne? shine khazinul janna, mai gadin aljanna. shine wannan sunan ne aka sanya wa shi imamu malik, an gane ko, sunan mala'ika. shine a karatunsa a mazhabarsa yana cewa a sanya wa yaro sunan mala'ika makruhi ne. wannan dan jarida ya sani wa yake so ya yi wa shi Ibrahim kamar irin kuradin nan, sai ya ga masa ya ce mun ji a ina karanta wannan, ya ce a mazhabar malikiya imam malik. ya ce to ko ka san imam malik shi ma sunansa sunan mala'ika ne? shi kenan magana ta kare. nan ta ci kuran adabi. saboda haka ya halatta asa, amma idan son samu ne a habbul asma'i ilallahi abdullah wa abdurrahman. ina fata an gane. matsayi na uku sunan annabawa, sunan annabi Muhammad. matsayi na biyu, matsayi na uku sunan annabawa. matsayi na hudu sunan sahabbai. matsayi na biyar sunan sauran malamai gaba daya. ina fata kun gane karatu. Allahumma salli ala sayyidina ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.